Labarin raƙumi da keken yara. Wannan raƙumi dai ana kiransa da dogon rago saboda san da yake yi wa keken yara ake kiransa da dogon keke. A wannan ƙauye dai duk inda ya ga yara suna tuƙa keke sai ta kallon sai na buɗe baki kamar ya ce su bashi ya hau. Wata rana dogon keke yana tafiya a ƙauyen nan sai ya ga yaro yana tuƙa keke, abin ya bashi sha'awa. Aikon nan take yanke shawara bari ya je gurin Malam Audu mai gyaran keke a wannan ƙauye domin ya sami keke ya siya. Ya je ya samu Malam Audu yake gaya masa. Malam Audu ya kyalkyale da dariya, abin ya bashi dariya amma ya ce to ga wani tsohon keke in kana so sai ka siya. Raƙumi ko ya ga keke ya yi masa ya karɓa ya biya. Ya hau keken nan kamar da gaske raƙumi ya fara koyon yadda ake tuƙa keke. A hankali ya fara tafiya. Ai kuwa da keken ne ya kwashi dogon rago suka yi nesa sosai cikin rairayi, ya tiƙa dogon rago da ƙasa. Dogon rago kuwa ya faɗi. Yara suka yi ta yi masa dariya. Ai kuwa tun daga wannan lokacin da ya kalli keken ne ya ce daga ni har abada ba zan ƙara hawan keke ba. To wannan babban darasi ne a rayuwa, duk abin da ya fi ƙarfinka ka bar shi. Komai yana da baiwarsa, kowa ya tsaya inda Allah ya bashi.